A lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 4, wani abin ban mamaki ya faru. Wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana wasa cikin 'yan uwansa yara. Sai ga wasu mutane biyu sanye da fararen tufafi, wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya shaida cewa mala'ika Jibril ne da kuma mala'ika Mika'il. Suka kwantar da shi suka kuma tsaga kirjinsa, suka fito da zuciyarsa. Zuciyar ta sama suka tsaga ta suka fitar da wani abu daga jikinta, wanda aka ce rabon shedan aka fitar daga zuciyarsa. A wurin mala'ika Jibril ya ɗauki zuciyar farin jakada ya sanya ta cikin wata tasar zinare. Suka wanke ta da ruwa, wanda masana tarihi suka shaida cewa ruwan Zamzam ne. Sannan suka maida masa zuciyarsa yadda take a da suka tafi. Masana tarihi sun shaida cewa sau 3 aka tsaga kirjin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa. Na farko an tsaga an cire rabon shedan daga zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na biyun kuma an sanya masa tausayi, aka kuma cire masa hassada a zuciyarsa. Na uku wato na ƙarshe an buɗe zuciyarsa, an kwarara mata hikima, aka kuma ƙara tsarkake ta don a shirya mata bisa yadda za ta jure isar da saƙon Allah subhanahu wata'ala. Allahu Akbar. Tuni yara suka ruga suka sanarwa Halimatu Sadiya da mijinta cewa ga wasu mutane can sun kwantar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun tsaga kirjinsa. Nan take ta nufo waje zuwa wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A lokacin yanayinsa gabaki ɗaya ya canza, inda ya shaida mata abin da ya faru. Nan Halimatu Sadiya ta tsorata. Hakan ya sa ta mayar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ga mahaifiyarsa, gudun kada wani abu ya je ya cutar da shi. A nan zan dakata. Ku biyo ni domin jin ci gaban tarihin farin jakada da nake karanto muku daga cikin littafin da na rubuta mai taken Farin Jakada, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ke muku fatan alkhairi.